Yau dai waɗanda ake faɗan da su suka zama masu amfani a cikin al'umma. Gwamnatin ma take tunƙaho da su, take neman tatsan wani abu daga hannunsu domin a gina tattalin arzikin ƙasan. Oh, ikon Allah, abin mamaki. Dama idan Allah ya ma mutum tsawon rai, lallai zai ga wasu abubuwa da yawa a rayuwa. Wannan ‘yan uwa dama ne da Allah ya bamu, wallahi tallahi kada mu yi wasa da shi. Ka riƙe fai ɗinka, riƙon gaske, riƙo hannu bibbiyu. Wannan kuɗi shi zai baka cikakken ‘yanci a matsayinka na ɗan adam. Za ka shiga kowane ƙasa a duniya ka kashe shi, baka buƙatan wani kuɗi. Shi kuɗi ne na duk duniya mai jin yaren kowane ƙasa. Ka riƙe sidira bank ɗinka. Wannan kuɗi za ka yi yawo da shi a duka ƙasashen larabawa, ka kashe shi yadda kake so ba tare da kana tunanin canja kuɗin zuwa wani kuɗin wani ƙasa ba. Shi yana jin yaren kowane ƙasashen larabawa. Ga ko ɗinka ‘yancinka. Wannan kuɗi za ka yi abin da ka ga dama da shi, ba restriction. Cryptocurrency ne kaɗai. Mutane suna ban mamaki. Cryptocurrency ne kaɗai. Idan a yau kana da kuɗi a cryptocurrency ya kai naira biliyan 1, a minti 10 za ka sauke shi, ka canja wannan kuɗin, ka biya buƙatunka. Wani banki ne a ƙasan nan kana da naira biliyan 1 za ka je ka cire su a minti 10? Billahi allazi la ilaha illa huwa babu. Miliyan 2, miliyan 5 ka dinga cike-ciken takarda kai da kuɗinka. Wannan ‘yanci ne ko rashin ‘yanci? So ashe in mutum yana son cikakken ‘yanci, ya zama cikakken mai ‘yanci ba bawa ba, to ya zo ya rungumi cryptocurrency, musamman waɗannan da suka zo da gyare-gyare na Web3 technology. Ya rungume su hannu bibbiyu. Sa'an nan ga shawara, kamar yadda kullum muke ba ma juna shawara, idan har Allah ya tabbatar da ko an fara fuli hada-hada na ko, to lallai mutum ya yi ƙoƙari ya mallaki wani tangible abu. Idan Allah ya sa ko ya yi wani gudu zuwa wani mataki na daraja, ka ciri ko ɗinka ka mallaki tangible abu. An gane ku? Irin gida, filaye da sauransu, wanda za ka dinga gani zahiri, kuma koyaushe za ka yi amfani da wannan abin ka sayar ka biya buƙatunka. Saboda internet babu garanti, babu fully 100% guarantee. Anything can happen. So ka diversifying portfolio ka, ya zamana kana da wani abu a tsandare a ƙasanka, a garinka, wanda kake gani. In ma kiwo da ka yi, ka siya abubuwan kiwo, ka buɗe gonaki na kiwo, ka yi kiwon dabbobi, ka yi noma, ka taimaka ma bayan Allah da wannan dukiya da Allah ya baka. Kada ka kulle kuɗinka a guri ɗaya. Akwai matuƙar hatsari. Ba ma cewa wai mutum zai rasa abin shi, amma anything can happen. Zai iya shafan email, zai iya shafan wani verification, zai iya shafan password da sauransu. Sannan kuma Allah ya kiyaye, za a iya hacking. An gane ko? Ba fata muke, amma hackers suna nan suna yawo, za a iya hacking. Allah ya kare mu, ya mana katangan karfe da su. So duk wani abin da yake internet, lallai kada ka bar shi a guri ɗaya. In ma internet ɗin ne, ka yi diversifying portfolio ka ɗan rarraba wasu abubuwa ko da ba su da yawa a wasu wallet daban-daban. Sannan ba ma ba da shawarin wai a bar cryptocurrency a centralized exchange. An gane ko? Na dindindin. Ya zama na in ma kasuwanci za ka yi a wa'annan exchange ɗin, to ya zama kuɗinka ne da ka bari za ka yi trading da shi. An gane ko?
so ya zama kuɗaɗen da zaka bari a gurin kana trading ne amma kuɗinka na ajiya ka samu hardware wallet ya fi security. Shi yana nan kaman wannan ne, kaman flash yake. Zaka ajiye kayanka a gidanka, yana ɗauke da dukkanin coins ɗinka a ciki, ba abin da ya haɗa shi da internet, ba abin da ya haɗa shi da wani exchange. Shi yana nan hardware wallet ne, zaka ajiye kayanka safe, ka kulle shi a akwatinka ko a gidanka ko a ina, a guri da is safe, zaka kulle shi, kuɗinka na ciki, cryptocurrencies ɗinka suna ciki, wanda ba ruwanka da cewa a exchange kaza ta karye, kuɗi na karyewa, exchange ɗin ya karye, duk wannan fargaban ba ruwanka. Kamar yadda abin da ya faru da FTX, kun ga a dare ɗaya ta karye, an gane ku, kuma ba exchange, ba centralized exchange da ya fi ƙarfin irin haka, ko da irin su Binance ɗin ne, irin su KuCoin da waye, babu exchange ɗin da ya fi ƙarfin irin wannan abin, an gane ko. Siyasa ne na duniya, za a influencing. Yanzu kaman cire kuɗi da aka yi a Binance, da ba dan mai Binance ya tsaya da gaske ba, ai da Binance yanzu haka wani labarin ake yi, saboda a rana ɗaya an cire kuɗi ya fi sama da dala biliyan 2. Domin ƙaramin exchange ne aka yi wannan warwasan, kowa zai cire kuɗin shi, kuma karyewanta kenan. So haka ya faru da FTX, daga cire kuɗin mai Binance haka FTX ta karye, kowa ya fara cire kuɗin shi, haka aka waye gari da yawa sun yi asara. So lallai a kula da wannan,